Hassan sannu adali ga ka jarumi mai mutan gari ga ka malami kaya agaji baka korafi kayi nazari ka ciyo gari baka garari sannu ci gari ka zamo gwani dan mutan gari kayi hankali ka bi ayari baka tsegumi ka samu gari kayi lamuni ga ka dan gari an ka sun rike bakura ta kace an gumi sun ce talatin mafara ga su marado mun kuyum suna kai ake ta so dan iya Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Ya kai mu kai na sa farko duka lamari kai ke bani karaban iko na yi nazari. Baitoci yabo ga gwarzo mai gyara ayari ɗan iya ne mutum na farko a cikin mutan gari. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Kai yi daɗin dubun salati gunda munzali a gurin shugaban mu annabi shine mubajjali. Ya zama garkuwa a guna ko wani yanayi alfarmar rasulu Allah sakar aya da ni. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Cigari ya kiɗa da baitoci gunka za su zo na yi shirin na tsara waka mai tare dandazo na masoyanka masu son ka duk inda an ka zo limamin sanatoci ne kai ga ka adali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Al'umma suna ta murnar samun ka jarumi dodogun mahassadan ka kake sannu malami. Ni gudu sa maza gudu ne kai kayi lamuni baka nuna wariya dan iya sannu adali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Ji makwanci ya zama rago ko a ayari ka zama fitilar mutanen ƙauye da 'yan gari. Kai ne garkuwan matasa sun daina garari. Sanata Lawali Hassan ɗan iya sannu adali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Allurar cikin ruwa ne kai baka laulayi duk wasu masu adawa sun canza yanayi. Duka jama'a suna ta shaidunka kana da tausayi dan iya sannu jarumi gwarzo mai tawakkali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Me kushenka ya zamo hankaka na zamani sanata mai abun a zo a yaba ne a zahiri. Allah ya yi maka komai ka samu lamuni cigari sannu sannata mai aiki na zamani. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Katafila sarkin aiki ne shi a zahiri yayo ayyuka da dama ƙauye cikin gari. Sai ku biyo ni sannu sannu za ku jiyo kaɗan a cikin ayyuka na ɗan iya gwarzo mujahidi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Yara kimanin 70 har da ma biyar ya ɗau nauyi na karatun su sun zarci 15. A nan fadarar gwamnan kwaleji an ka suna ta godiya zamfara yau ta yamma murna suka yi a zahiri. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Ya raba tallafi ga mata na bakura sun zamo kimanin su 200 ne sun yi dandazo. Kowace ta samu 10,000 babu likimoci gari ka zamo abun ayaba sannu jarumi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali. Su ma shugabannin jam'iyya sun samu taimako adadin nasu su 7 ne sun zarce yin dako. Dukkanin su sun yi aikin hajji sun keta hazo har adimin da ke jaha shi ma ya bi ayari. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza limamin sanatoci mai aiki da hankali.
miskinai da ma musakai sun samu tallafi. Ya ɗau nauyin gyara na dogon mutum 100. Ya raba kekunan guragu ba sa da addari. Sanata Lawali Hassan ɗan iya sannu adali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. 'Ya'yan jam'iyya na PDP su yi ta goma shi. Ya raba motoci 11 haƙƙinsu sun kaci. Ni ma gani na taho alfarmar kaza ni ci. Limamin sanatoci ne kai sannu adali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Al'ummar yankin Bakura sun samu taimako. Ya musu titin hanyar da muri sun yi sammako. Wancan lokacin a baya sun sha bakaro ya ci gari garkuwan talakawa sannu adali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Maniyatan Zamfara ta yamma sun samu tallafi. Ya raba goron sallah gunsu sun yi dawafi. Kimanin 30,000 kowannen su an kabai. Dan iya ka zamo katangar karfe mujaddadi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Ya raba tallafi na shinkafa kowanne ayari. Zamfara West suna ta murna sun daina garari. Kimanin buhu 6,000 an kararraba. Dan iya bai kama da yaro sannan ka jarumi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Ya ɗau nauyi na karatun mata su 70. Sannan ɓangaren maza ma sun haura 30. Makarantar kimiyya da fasaha da ke Gusau dan iya sun yi godiya sosai babu addadi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. An kaba kura har maradon kun samu jarumi. 'Yan gumi bukkuyi mu haɗa mafara ba ku sai gumi. Sanatan naku mai amana ne shi ake yabo. Zamfara ya zamo abun koyi gashi malami. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Giwa mai tafiyar kasaita ko cikin gari. Matawalle na maradun dodo baka garrari. Farde ne a nan kasar Hausa ya cinye gari. Dan iya na ta godiya sosai babu addadi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Su ma kansu masoyan naka ba za ni bar su ba. Ko na kira su ma aminan ka ba zan yi coge ba. Sun yi abun da za a zo a yaba ba su fargaba. Sunan nasu za ka ji sha baiti mujaddadi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Alhaji Aliyu Bango an ka gaida kai. Dan iya yayi godiya sosai na sahar da kai. Alhaji Ibrahim Maradona kaji mai jin kai. Cigari ka samu masoyan kirki na zahiri. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Alhaji Hassan da murkai ma bani ya da kai. Wannan rabur Murtala M Ishaqa na sa da kai. Wannan rabul Aliyu Dila an ka dole sai da kai. Kaga masoya na kware gun sanatan mu adali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Alhaji Rabi'u Manaja an ka a gaida kai. Wannan rabul Kabir ya hayye classic na sa da kai. Da wannan rabul Tukur dan Fulani sai na sako da kai. Sai Hajiya Hausa Uzairu mafara ta jarumi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Nan ne za ni so na ɗan taɓa burki na dakata. Ba wai gajiya bace tassa za ni takaita. Ni ne Murtalan ku M target ne na makwabta. Dan iya na yi godiya sosai sannu jarumi. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin maza, limamin sanatoci mai aiki da hankali. Sanata Lawali Hassan ɗan iya jarumin